zo a samu gidan shuri haka ka gan shi, ka tabbatar ka gan shi, sai ka koma gida. Dan uwa ka koma gida za ka samo gero da dawa da taliya, duk abin da ka tabbatar kana ci a bakinka. Komai me in dai ka san ka taɓa ci ko kana ci, ka samu abu aƙalla ka samu guda tara. In ba ka samu tara ba ko guda bakwai ka samu ya yi. Dan yi ba dafaffe ba, shinkafa, ka samu masara, ka samu dawa, ka samu gero, ka samu alkama, ka samu wake, ka samu wai duk abin da ka tabbatar ka taɓa ci, ba ka same shi. Aƙalla in kana buƙatar taskar ta buɗe da yawa ka samo tara. In ka samo guda tara za ka zo nan wajen da daddare. Daga 12 yayi sama ake zuwa gun. Amma ana so tun wuri ko da rana ko da safe ka zo ka duba wurin ka tabbatar a daidai gun akwai shuri. In ka zo da daddare za ka dawo direct wajen. In ka samu wannan abu in dare yayi 12 ta kaɗa, duk wannan abu ka zo wajen. In ka zo kafin ka ƙaraso daga gefe haka, can haka ko kuma ta can haka ko ta can haka ko ta can haka, sai ka dakata ɗan uwa, sai ka tuɓe kayanka, ka taho wajen babu kaya a jikinka. Ɗan uwa ka zo wajen da sallama, ka samu cikin shurin nan ka zo da wani dutse ko na abu ka faffasa shi. Ka ɗibi wannan abubuwan da ka zo da shi na hatsi, ka zuba a ciki, shiga ciki. Ka roƙi Allah, ka faɗa ma Allah matsala da damuwan da kake ciki. Al'amura sun tsaya, abubuwa sun riƙe, ba kuɗi, ba abinci, ba hanya, lamarin sun tsaya, ga kasuwa ga abubuwa amma abubuwan sun rikice. Dan uwa wannan satin amsa na baka, ka faɗa ma Allah matsala da buƙata da damuwan da take damunka. Allah yake ganin ka kuma a wajen sadaka ka kawo musu. Ka kawo musu sadaka, kana cikin damuwa amma ka jure naka damuwan ka ɗebo ka kawo musu sadaka. Ka faɗa ma Allah damuwanka, ga abin da ka kawo musu sadaka ya duba ma lamarin naka. Duk abin da ka tabbatar ka ba su a nan, Allah sai ya ma ninkin ba ninkinsa, wanda he wa'yan sun ce tsafi kake. Barkar sayyidina Rasulullah. Wannan sha yanzu magani ne. Ka yi amfani da wannan sirrin ko da wasa ne. Barkar sayyidina Rasulullah, Allah zai kawo ƙarshen matsala. Daga ranar, daga washe gari za ka ga al'amura sun buɗe, taska ya buɗe. Allah kana samun wannan kuɗaɗen, kai ka fara walwala da shi. Ka sa ma saukan Qur'ani guda, ka yi sadaka. Ka sa ma hasbunallahu 12,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un 12,000. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 12,000. Ka sake sadaka. Dan uwa wannan matsalan da ya sa al'amuran ka suka rufe a baya, Allah sai ya kawar da su. Taskan naka zai tsaya, al'amuran naka zai ci gaba da bunƙasuwa. Barkar sayyidina Rasulullah. Satan amsa na baku. Sa'a ga mai rabo ga dama. Mu ne ma kowa fatan alkai.